abun faharina nike ce a kullum idan ba biki ni ban san ina za na je ba. Abun faharina ni kai ne a kullum idan babu kai ni ban san ina za na je ba. Idan babu so ko kauna mene za na fara mai cikin zuciya su ne ke da babban mukamai. Misali kwarai kin san kan kina zan majaramai idan haraki ya so kauna ta wazan wa mai hakan nan faɗa wanda yake kishi za na fara mai dukan zuciya kin san mai rake ne ta safa. Zuciyata take yi tando ka sanya rai duk sanari da kai zana hawo tudu ni zan bi ka ko ina murasa ta gando ina addu'ar roƙon Allah da tarin ibadu domin yanzu burina bai wuce in samu kai ba. A raina kina bai hukun zama idan kin hamsa ga ganin tsayayen mata. Kai ɗaya ne na sa ni ma zan so ka tsaya ta dama. Ya kasance tare da ni a koyaushe ya zan mun yi zubin ƙarshe. A raina tuntuni kai mun dashe da bai da makusa ko kaɗan ashe. Idan na tuna kin zan min muradi to ai babu ta yadda zan